Ba wai auren ne ba na so ba, ni ya mace ne da za a haifa shine ba na so. Da mu duba mu gani idan mace ne da mu cire dan mu sa mata namu. Kadda in ce wannan yarinyar tambaya take so ta yi min akan dan uwanta. Ina so in sanar da ku irin kyautar da Allah ya ba mu ta yarima. Kada ku da kusan tana da yan uwa. Ko yake an ce ni ba shi da kama. Dalilin wata masarauta. Wannan daman jiran ka nake. Ina zo wannan ya da ka zo ka aje ta nake so ka zo ka bar labarin ta. Amma wannan wani irin mafarki ne haka? Soyayya nake da dan sarki kuma har yake gaya min cewa ba zai iya rabuwa da ni ba in ba mutuwa ba. Mafarkin yarima. Wallahi in kika da dan wani wallahi naki ma sai albarka. Ni ba na son ka tarmo wani abu. Wannan ba Allah ne ba mu ita ba. Ki so ka sai mu kula da amanata. Wannan ita ma amanar mu ce. Ina ake ta shan kwalliya haka da yammacin nan ina zaki? Ko kin manta yi ne na garin. Dalilin wata masarauta. Tausayi, amana, zalunci, makirci, game da mugun nufi duk a cikin fim ɗin dalilin wata masarauta. Faɗakarwa, tunatarwa, ku biyo mu a cikin ƙayataccen fim ɗin nan mai suna dalilin wata masarauta. Producer by Jamilu Umar Kansi, Executive Producer MC Ba Sharifi, Directed by Jazuli Zango, Continuity by Sarkin Yaƙi, rubutawa, tsarawa, shiryawa, Jamilu Umar Kansi by Ma'awiya Umar Zango. Ka karba ka sha. Karbi ka sha. Na shiga uku. Kadda magan da yaron take gaya min ya zama gaskiya. Ka zo ka yi kikam da kai ka tsaya me yake faruwa? Tun a wajen ɓata min rai nan cikin gidan ni ma ɓata min rai zaki. Me ya faru? Kuma ba ai baba bace din na faɗa mata na yi mafarki da yarima shine ta ce wai ba ni da hankali. Tambaya uku nake so ne miki kuma bana buƙatar wata magana amsa ta nake buƙata a wajenki. Tambaya ta ɗaya ya sunanki, tambaya ta biyu nan a ina nake, tambaya ta uku suwa suka kawo nan. Dalilin wata masarauta nan tafi. Dalilin wannan abokina kwana ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci
wata ran za na kai gaci. Barka, ina gajiya. Da wa nake magana? A yi haƙuri, na san da wahala in ka gane ni. Sunana Jamilu Umar Kansi. To na gane, ƙawar ƴata. To don haka na kira ne nemi wata alfarma a gurinka. To bayan mun yi waya da kai kwanakin baya akan ƙwace wayar yar wajenka da kuma ƙanwata, to an yi hakan ni ma na ƙwace wayar ƙanwata kamar yadda na sanar da kai. To yanzu haka na maiwa da ƙanwata wayarta, amma wallahi ta daina min biyayya da take min da. Haka ne, ni ma na lura kamar 'ya'yan na sun shiga cikin damuwa kwana biyu. Ina ganin ni ma zan maida musu wayoyinsu so sai su cigaba da zumuncin nasu. Ni yanzu haka mahaifiyata ce ta ce in ina so ta ci gaba da yi min biyayya, to lallai sai na sa an maida wayoyin da aka kwace. Shi yasa nake so da Allah baba inda hali a taimaka mu. To baba da Allah ina neman wata alfarma ta zuwa gidanku da zamu ni da ƙanwata insha Allah. Nake so a kwatanta min gidan. Wannan ba matsala ba. Idan ka zo unguwar Hagadawa, ka gane kowa ka tambaya ka ce kana neman gidan Alhaji mai rigon kuɗi, za ka kai gidana insha Allah. To insha Allah baba za mu zo a cikin wannan satin. Ba ku, Allah ya kawo lafiya. Na gode. Alhaji, ka gani garin sauri na zo na tarar kana waya. Gaba ɗaya ma duk na manta wasu 'yan takardun a gida, amma hakan ne ba zai hana waje ba. Wallahi, wai na ji kana ba da adresinka. Ina wannan yaron wanda ne baka labarin sanda yake waya da yata. Ai shi ne nemi ya zo gidana. Shi ne na kwatanta masa. A wannan zamanin da muke ciki Alhaji, yadda rayuwa ta lalace, kowa yana fama da kanshi, yana kafa da rayuwa. Baka san mutum ba kawai sai ya ce zai zo gidanka kawai Alhaji ka bashi dama ya zo. Haba Alhaji. Alhaji, ka gane tarko na shirya mai. Ai shigo ba zurfi nake mai, da ya shigo kirif. Kai ma ka sa abin da zai yi. Duk da haka dai Alhaji, ai gara ka bashi adireshin wani wuri ya zo can a haɗu, amma ba gidanka ba. Ai zuwa gidanka illa ne Alhaji. Kaga ya san gidanka kenan in wani abu ya faru. Alhaji, kana tare da ni, amma har yanzu baka san kowa ya ni. Baka gama sani na ba. Ai kai ka san in yi shigo hannuna, kai ka san abin da zan yi. Wato dai na fahimce ka mishi shigo ba zurfi ne. Ka gane kenan. Wato ta Bahaushe da yake cewa wai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ina shigo hannuna an gama. Kai. Wato ni na lissafin daban, kai naka lissafin daban. Shi ka gane. Allah an sa ita abin da zai yi mana baya kyauta. Ban san me yasa ya an samu wayoyin mu ba. Fatima kin riga na a baki, ko na riga ki a zuciya. Allah an sa ita ban san me yasa Dani baya son kansa ba. Fatima sai ga shi kuma ni ina son shi, soyayya shi ma a cikin yana. Dan Allah an sa ita tunda da ya nuna miki baya son kansa ne, ki haƙura da shi ma. Fatima ki sani su ke yarinya ce. Amma kin san wani abu? A'a. A daren yau zan san yadda zan yi da kuma wayoyi don na gaji da rashin jin daɗin su. Sai da fitowa. Aisha, Fatima, kuna ji na ko? Daga yau sai yau, kan sake ji ko gani
cewa kuna kula waɗannan musakan samarin namu. Ban yadda ba. Wannan shi ne zaman lafiyar ku da ni. Musamman ke Aisha. Abinda nake so da ke, ki cire soyayyen wannan yaron kansi a zuciyarki. Dan ba zan taɓa amincewa da dangantaku da shi ba. Kan sake ji. Kina ji na ko? Saboda haka ga wayoyin ku zan da muku da shi. Kada ku sake waya da wani saurayi ko wani abu. Madalla. Da fatan za ku yi biyayya yadda nake so. To shi kenan. A kiyaye. Mama, gaskiya kamata ki ga dadi ya canja mun mota. Wallahi na gaji da wannan motar da Assalamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya? Ya gida ma? Aboki na ya gida? Ka gaya mata? Ban gaya mata ba. Ai ka san waka a bakin mai ita. Ta fi daɗi. Me yake faruwa? To. Daman dai maman anjima muke sa ran zai dan raka ni wata unguwan Allah ya da. Shine nace bari na zo na gaya maki ke da dadi. Amma ba ku sanar da ni ba tuntuni sai yanzu? Ba da ma zan yi kokari in sanar ma dadin shi sai ku tafi kuma na ga kaman tafiyar ta ku tafi muhimmanci da unguwa zai kai amma bara in koma gidan ɗauki ɗayan mota sai ku tafi da ni. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya saka da alheri. Na gode mama. Ba komai. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ku fa kiyaye ku tafi a hankali. Ba komai. Shikenan sai ya dawo. Aisha. Lafiya? Sannu Aisha. Yawa sannu. Ya gida? Lafiya ƙalau. Lafiya? Sannu Aisha. Yawa sannu. Ya kike? Lafiya ƙalau. In wajen dad gina ka zo? Baya na ku sami shi a ofis. Aisha. Ya haƙuri ba gurin dad ɗin nake muka zo ba gurin ki muka zo. Waye ka zaka ce ka zo wajena? Tambayin ka nika kana min dariya. Ka san wace ce zaka ce wajena ka zo? Ki haƙuri. Aisha, da Allah ki tsaya. Gurin ki din maka zo ki haƙuri. Ki haƙuri.
Aisha, ki san ba ki gano nan kowa ba? Ban gane ko shi waye ba saboda ni bana kula maza. Kai wata bayani. Ki haƙuri Aisha. Kin san da wanda yake magana kuwa? Ba san na san ko waye kai ba. Aisha. In Allah ka gaya mun mana kana bata min lokaci. Sunana Jamilu Kansi. Aisha, ki kwantar da hankalinki. Kin san dalilin da yasa muka yi miki haka? To wannan shine Jamilu Kansi wanda kuke yawan waya da shi. To dalili kuma na biyu shine dan mu ƙara tabbatarwa cewa a'a kina kula wasu samarin da ku kuma a'a ba kya kula kowa. Shi yasa muka zo miki a haka. To wannan shine Jamilu Kansi. Ina mun ku. Ina gajiya. Kunya take ji akai. Haba. Ni haka. Yaba. Kunya take ji. Sai gani na biyu. Na gode abokina. Tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina, dalilin abokina na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama, nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna, littafin kadara ni na rike shi da hannuna, na san ajali ma ko ɗaya ba asara na, ni da abokina ya zan so mi ban kwana, komai da lokaci. Haba Alhaji, wai dan Allah ne haka? Bai kamata ka ringa damun kanka akan abin da baka da tabbacin shi ba. Hajiya yake wannan magana ya za ka kwantar da hankali na. Wancan kan da ya fita da munawwar na zo na kawo miki wannan magana kun kwantar min da hankali kin sa na haƙura amma fa wannan kai ba fa zan yadda ba saboda haka na bai kwanta ba saboda maganganun da ake akan shi yayi yawa gaskiya. Alhaji kenan duk abin da ake faɗa kan kansu baka da tabbacin shi. Saboda haka ka kwantar da hankalinka amma tunda kana da number wayar shi ka kira shi mana. Hajiya da yake wannan maganar irin haka ne ba da suka fita da yaron na Abba ba sai ga sai da shi ba yayi ko da irin maganar da ake akan shi. Ka kira shi sai ka ji suna ina. Kin ga ya kashe ko? Wai to ka kira shi Munawwar din mana. Ai wa Munawwar ce a kashe. To ka kira kansa. Wai kai ba ga unguwar ta sai ruwa ake bane? Ma abin da ya bani mamaki. Tun a kofar gidansu aka fara wannan yego. Kai kaga dadi yana kira. Dadi? Yi wannan. Daga kaji. Assalamu alaikum. Dadi ina wuni? Kai si? Na'am dadi. Kuna ina ne? Yana jiya amana daidai tsakiyar kansa za ki hara ki harbe shi ba na so a samu matsala. Haba oga, nin da na renu a bakin sakakunan wuta in je ta kaka ce haddan ta ce a kaina. To tiriga din ya zamanto a hannunki kin gan shi can mai brown din hular shi za ki ɗauka. Kai ina so ka sai na ji maganar da ake a kanka. Matuƙar wani abu ya samu ɗana ka kuka da kanka don ni kaɗai na san matakin da ɗauka a kanka ba ni Munawwar ɗin. Har bai shi? Na'am dadi. Wayyo Allah. Abokina. Abokina. Me faru da kai? Abokina. Abokina. Mu fice. Kwana ta gudu na ma na rasa
Me faru Alhaji? Ya kashe min waya. Ko dai yankewa da yayi ko? Kin gani ko waya aka take kuma yanzu. A to ina gabatar din shi ne dauke. Ta ki kawo maganar batir da yadda ake babu lafiya. A'a Alhaji ka daina faɗan haka. Babu kyau ka dinga tunanin abin da ba shi da amfani. Ka zauna ka kwantar da hankalinka tunda ka kira yaron nan ya daga kuma ya ce maka gashi nan suna tare menene kuma a ciki. Ya za hankali na ya kwanta ya ce suna tare na ce ba shi waya daga ba shi waya kuma sai kashe min waya. Alhaji ka kwantar da hankalinka ba dai ya daga ka ji muryar shi ba. Ban ji muryar Munawwar ba. Suna tare ka kwantar to na ce ba Munawwar din ya sai ka ce wanda lafiya ya ce ba Munawwar din ji muryar shi ko. Mara ka bani Munawwar din ji muryar sa kawai sai kashe min waya za kuma ki ce in kwantar da hankali na. Ya za hankali na ya kwanta. Ka yi haƙuri. Ka zauna ka huta. Hajiya. Babu magana in zauna in huta. Ki ma kin san da inda ake babu lafiya. Babu lafiya. Da ce ki hankali na bai fi kwanta ba da wani fitar da wasu suka yi. A ce ki hankali na bai kwanta ba. Kai kin kuma tare da Munawwar to ka bani Munawwar din kuma sai kashe min waya. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci wata ran za na kai gaci. Tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina dalilin abokina na rasa soyayya ta ma. Mega. Ya lalin Allah. Wannan ba shi yake a kaso shi. Aiki ya dagule kenan ai mu ya ci mun yi la'akari da kace mana mai dogayen kaya. To da yake wa ba ni na karɓi rayuwar tasa ba ƴan kunama na sa ta yi samfuri a kansa. Mega. Ya ci. Kai ka fi shirme. Ya ci ana shan ƙwaya ai dole a yi shirme. Likita, Allah duba mana halin komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina. Ai da ni na dangwala hannuna akan kunaman likita ba za ka samu lumfashi a jikinsa ba. Mega. Ya ci. Ku ɗauke shi ku je can bayan gari can daji ku je ku yadda shi. Yanzu aiki ya dagule kenan Alhaji. Kuma duk inda kamsi yake ku nemo shi lalle ku ɓace shi ku kashe shi. Ka isa magana amma ya ci muna buƙata a ƙara mana mai ko 'yan miliyan 1 a ba mu dara ko ba haka ba. Wannan gaskiya ne haka yake oga abin da kace ai shi za a yi. Allah dai ya ƙara lafiya oga. Tarago kake baban mota ɗau mutum ka ɗauki ubansa in ne gaddama ka haɗa da gidansu. Mu je dai idan gara. Godiya nake za a yi ma. Ɗauko mana shi. Hansai. A'a, Hansai an sha miyar birni.
wallahi an sha. To ya birnin ya su Dr. Maryam din? Wallahi lafiya kalau. Ni fa abin da yake bani mamaki da mutanen birnin nan. Dr. Maryam wai a ci yanzu ba ta son cin tuwo? Wallahi kai dai bari. Gaskiya kaya dai kam sun yi. Wallahi. A'a. Shi nake kaman motsi a can haka. Kamar motsi ake yi. Ai kuwa motsi ne. Amma dai kin sani fa ne an sai fa tsoron maciji nake ji fa. Ba sai ka duba da Kai, Allah. anya in je kuwa? Ni fa kin san fa ina jin tsoron maciji fa. Ni dai ka ji ka duba. To amma dai bara ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Inna lillahi wa ilaihi raji'un. Hansai. Na'am. Mutum ne fa. Inna lillahi mutum. Wallahi mutum. Allah mu taimake shi. Mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aisha. Na haka? Lafiya me kake nan? Wajen ka na zo. Me ba? Saboda na lura tun ran da yaranka suka bi kansu ban sake jin muryarsa ba, ban sake ganin sa ba. Kuma wallahi abba ina zargin ka saboda na san za ka iya sa yaranka su yi masa wani abu. To, kamsin ne ba sake jin duriyarsa ba? Abin da nake so ne ki kwantar da hankalinki. Ki koma gida, insha Allah ni ma zan kasance cikin waɗanda suke cigiyarsa kuma zan tabbatar yana cikin ƙoshin lafiya. Kin gani? Yau ki koma gida, kawai ki tafi. To abba zan tafi gida, amma ina so in ji muryarsa. Kai ki da. Lallai wannan yarinya za ta kasance cikin waɗanda zan ɗauki mummunan mataki a kansu. Yarinyar nan ta fahimci cewa ta fara gujewa saboda ta gane cewa ni ne sa kashi ɗan iskar na yaron kansu. To gaskiya kaga dole a ɗauki mataki a kan. Ƙwarai kuwa, ai ni ne sa abin da ya kamata zai ɗauki matakin da ya dace. Ya alhajin Allah. Mega, ashe kun zo. Wallahi ci mun zo kai da Aliyu Bashir ne. Mega babban yaro. Aliyu Bashir. Ai yanzu amanar tana nan kenan. To ma shaka Allah. Mega. Ya wannan yarinyar Aisha yata ita za ku je ku kashe. Kaddara manar kenan. One more game like the series. We strive to educate people to avoid criminal and criminality in a Za society. ki iya gaya min adadin wayoyin da aka karba? Tawa ne da tasa guda biyu ne. Misalin karfe nawa aka yi muku kwacen? Ina zaton karfe 9 yayi. To amma na ga kin kira Malika Abubakar daidai karfe 11 na dare. Kuma kin hau online har karfe 1:30 na dare. To ke ce ko kuma ɓarayin wayar? Kallo na kake dan ka gane ni. Wannan wani irin maganar banza kike yi? Wannan kisin ya zama celebrity. Reza tana nan? Wace ce Reza? Reza. To ki rike sunan. Kamar yaya? Nan gaba zai miki amfani. Malika. Present Anti-Daba. Alamu da ya nuna ƙawarta ba ta nan. Idan ta dawo ka gaya mata na zo neman ta. Ta shiga fita. Me haka? Story, the team of security expert led by Detective Awal Bala. Ni fa ka san ba na son harka da wannan kwala ba na son harka da lissafi da kwali ba ni ban fada da wannan abu. Ke ma kin dauko halin ubanki ko? Hajiya kenan. Daga hukumar 'yan sanda na zo. A'a a guri na tashin hankali kin ambaci 'yan sanda 'yan nan. Reza kin fi mai wuka lalata. Karin walakiri. Dole in daki mutum a nan kuma ya je yayana ya kara masa. Dai ba a hankali oga. Production
present Anti Daba. Kana nufin ba ku san Reza tana sashin bincike na Anti Daba ba? Ai ta sa'ad da idanuna suka yi arba da naka. Na yanke shawara. Idan har ka kwankwasa kofar zuciyata, to ta zama mallaki. Inna haza lafi suhufi lule. Ai wannan ba sai kin faɗa ba. Ai kina shigowa za ki ga VIP Kar ka manta kayan kamfani daban da na shago. Malika kenan. Marcus, sanin kanka ne duk abin da Malika ta sako gabanta ba ta samun nutsuwa sai ta kawo ƙarshensa. Haba Alanda, bayan tiyafa akwai wata cacar. To duk lissafin ka oga wani abu. Produced by Abubakar Dan Alhaji, executive producer, Careful Solution Security Consultancy Company. Directed by Jazuli M. Zango. Subscribe in our YouTube channel Anti Daba TV. Don't let you miss. Watch, rush, and grab your coffee. Anti Daba. Kalubale kan ba wannan sai na kwashe dare rana babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina kowa na ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama. Nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina ya zan so